to himself. McTominay in retreat. Salah eyeball to eyeball. Seals it. Huge. Just huge. Jama'a barkinmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna shirin wasanni, a inda muke kawo muku labaran da suka shafi wasanni na cikin gida da na waje. Ku kasance tare da ni Mati, na gode. Za ku ji cewa tsohon kaftin ɗin Real Madrid ɗin ƙasar Spaniya wato Sergio Ramos ya kammala komawa ƙungiyar Paris Saint-Germain, har ma ya rattaba hannu akan kwantaragin shekara 2. Sergio Ramos inda mahadi ya je ya fara atisaye a can. Haka kuma dan wasan Chelsea dan asalin kasar Faransa wato Olivier Giroud na shirin kammala komawa AC Milan akan fam miliyan 2. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta kammala ɗaukar ɗan wasan SL Benfica ɗan asalin ƙasar Portugal Nuno Tavares akan fam miliyan 8.2. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ta kammala ɗaukar ɗan wasan Barcelona wato Carlos Alina akan fam miliyan 5.5. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya wato Atlantico Madrid ta kammala ɗaukar ɗan wasan Udinese ɗan ƙasar Argentina wato Rodrigo de Paul akan fam miliyan 35. Real Sociedad ta kammala ɗaukar ɗan wasa mai zaman kansa Martirian da ya zo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a matsayin aro a kakar wasa bana da ta wuce. Ɗan wasan Paris Saint-Germain wato Mikel Baka ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Germany wato Bayer Leverkusen akan fam miliyan 10. Duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau, sai ku tare mu a lokaci na gaba. Kada ku manta, idan kuna da wata tambaya za ku iya rubuta ta a wurin comment ko ku ziyarci shafinmu na Facebook Zamani Channel. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Har kullum dai sunana Mati, na gode.